Makaryata. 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 Yan ƙarya makaryata ne. Makaryata. Makaryata ne. Makaryata. Yan ƙarya makaryata. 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 Aikin su ƙarya gun 'yan mata. Gun 'yan mata. Aikin su ƙarya gun 'yan mata. Makaryata. Makaryata. Kin zama na abu daya. Wallahi idan ba da ke ba a rayuwata. Haka ne. Ni na san ba zan ma taɓa ma iya rayuwa ba dole ba. Tunda nake ban taɓa ganin kyakkyawan mace kamar ki ba. Ya. Ina son ki ko bacci na kwanta ko ba abin da nake yi sai tunani. Haka ne? Ni ma ina son ka musu. Da zarar baka kusa da ni nakan zama tamkar mareniya. Wayya. Adadin guda nawa ka ci daga lokacin da ka fara ci zuwa yau? Soye ba. Ki me bayani ba wallahi soyayya muke yi ne. Da Allah ba soyayya muke ba soye ba. Soye ba da Allah ba soyayya muke yi ba. Kuma ba ina baki kudin awarenki ba ko? Ya Nura saurayi na ne fa. Idan kika sake magana, idan kika sake baki da hankali ko baki da wayo. Kullum sai kin zo kin bude waɗannan kadamasawan katulawan su ta cinyewa ko na dade ina hakon ku. Shi yasa kullum dama inna take cewa jarinta ya kare ashe waɗannan kike bude suke ci. To wallahi ba ni bane. Ni kai idi mu ne. Na dade ina fakon ku. Wallahi ta 30 ne. Kullum na saka ido na akan ka. Yau sai ka gane kuskuren. Allah ya annabi ga yakuri wallahi ba zan ƙara ci. Wa kai! Ko ka faɗa adadin da ka ci ka lissafa da wallahi ta 30 ne zuwa yau ka biya yanzu ko kuma wallahi sai na fasa ma ciki na tsitsin hanjinka na tatsi da abin da ka ci. Wallahi ta 30 ne wallahi ta 30 ne Wai gogarin kuka ma kike akan wannan shashashan? Baki da hankali biki san mutuncin kanki ba ko? Na rantse idan na sake ganin ki da su, idan na sake ganin ku, wallahi sai na sassare miki kafa.
sha ba ki ba kallo na ba. Abokina ni ne da Allah. Kai. Abokina ka ci wuya. Gaskiya gayan nan bai da mutunci. Ka ga inda dinga zabga mun mari kuwa. Kan awara da bata wuce naira 30 ba? To muna cikin wani kaskantaccen rayuwa ana ta wulakanta ka. Wulakanta mu dai ni kada ake wulakantawa? Kai a guri nawa aka wulakanta ka? Ka ji dare na hankali da magana sai cewa a wulakanta ni. Kai ba a wulakanta kan ba? Kaga bai dai kamata mu ci gaba da wannan rayuwa ba gaskiya ya kamata mu nema wa kanmu mafita. Dole mu nemi abin da wanda shine zai zama mana dogaro. Ga yara nan kanana sai ga yaro ya taso a lokutan da ya fara canja shiga. Amma kaga mu tunda muka zo ko kai ne karfa nake yawo da kai ban sani tunda muka zo ba abin da muka canza ga baki dai kawai nazo sai yawo nake da kai a inda nake a nan nake. Me ya kamata mu yi aboki ne? Na san abin da zamu yi. Me zamu? Mu ma makaryata zamu zama. Mu zama makaryata mu dinga daukan wanka kawai muna zuwa muna neman ƴaƴan masu kuɗi ƴan matan nan musu ƙarya muna samun abin da muke samu mu ma mu fanta ma a gari mu zama makaryata kawai. Mai gina kana da basira na nan kwakwalwar wannan taka tana kawo ta. To kai da can da wannan shawara amma ka mu muke ta yawo muna shirman banza loko da sako mu ne gun mai awara mu ne wai ga harkar da za a yi dandanan mutum ya faso gari duk ba ita ƙaryar kofe ne da Allah duk ba kayan su bane. Makaryata. Da arowa ake yi. Yanzu ina gani ka gane abokina mu tafi gida mu je mu samu mu ci abincin mu idan muka nutsu ka gane daga nan sai mu san me za mu yi. Na yarda da wannan shawarar taka mu je akwai abinci mu je aboki. Ina wannan tuwon akwai daɗi. Idi kenan ai yau da gobe tafi ƙarfin wasa. Tabbas na ga haka baba. Me haka? Ka rasa abin da aka zo ka zauna kana ci mana sai wannan abin? Dan ka daina mana hankali? To ya za a yi? Kai ka manta rayuwar da muka ce za mu yi kenan? Sai ka dinga zuwa gurin inna tana baka wannan babban abin sai ka je ka lalace. Musa da tuwon kai bal? Hatsi ne fa. Ba inna. Inda kake da mu. Kwanan nan zaki fara ganin motoci suna fakin a kofar gidan nan kala-kala iri-iri. Motocin hauka ba? An aka kwashe ku aka kai ku wallahi ko sannu ba zan muku ba. Sai gidan mahaukata a wannan mota. So mu tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau tuwo Musa yake bal da shi. Kai jama'a wannan rayuwa. Haba dalla, haba idi. Ya zaka ba da mu. Wannan ai cin mutunci ne. Yalla ka furzar da wannan tuwon. Wallahi ba zan furza ba. Ya mana kokarin zaka zo kawai muna shirin zungu da zamu zama manyan yara gayu hadaddu ka zo ka sa wani tuwo a gaba ka dinga caka dalla. Wannan ba tsari bane. Duk gaba ɗaya ka kular da ni ma gabaki ɗaya. Duk ka san me ya kamata yi? Yanzu ina ne inda ya kamata za mu samu kaya irin manya na gayu ne akwai abin da za a kulla. Yawwa na tuno wajen sammani mai wanki da guga za mu je mu saci kaya ko da kala biyu ne fitattu masu kyau. Tai ka san me yasa kake ƙara burge ni? Kana da basira na. Kana da basira. Yes. Gaskiya abin da na san yanzu duk yanda za a yi sammani yana can ko ya fara wanki ko yana shirin farawa. To kaga sai mu zagaya ta bayan gidan nan. Allah. Muka bi ta bayan gida. Amma fa wannan bai shan ba. Kai da Allah so.
tashi. Ni dai a sani na gyatuman bata ce ina hauka ba wallahi. A'a. So na ne ko menene? Haza kaya hazihi fi kul daur kaya. Haba dan Allah. Ya haka ne. Ina ba ya haka ne. Subhanallahi. Subhanallahi. Ni da ban bar gurin na fili ba haka kamar za a yi bar wallahi. Shirin faruwa da ni kayan nan fa ku taimaka min dan Allah kada cikin kwata ta sace min wannan kayan wallahi me kayan nan ba mutunci ne da shi ba wallahi to ani na kaga abun mamaki bata nono a kirjin budurwa wallahi ha ko nan ina zuwa kai mutumina kaga yadda kai kyau fa kai sai dai matsalar ka daya kai kamar baka waye ba sai ka sa wannan gizina ga hula kawai ka tashi ka wani dambara wani slippers da Allah cin da Allah kai ma na kan kalli naka ya naka ma wani kala ya bayar amma dai duk tsiya dai gwanda dai na ya fi naka dai kala dai amma gaskiya fa wallahi kamata ya ce mun samu takalma mai kyau mutum ne kuma ya rasa takalmi da shi gashi shegiya he kanshi take sai dai ba ko sisi a to ya zani ba haka rayuwar take yanzu ina zamu samu takalma yawwa na tuno inda zamu samu takalma yawwa inda kake burge ni mutumi na akwai nan kana kawo ta ai na zamu samu masallacin malam Yahaya za mu garzaya a nan za mu dirje takalma. Dan dakata masallaci ana sai da takalma a masallaci ne? Idan ba haka ba ya za a yi wankan mu ta cika. Dan mu ansa sunan mu na makaryata ya kamata mu je mu saci takalman nan. Haka za ka yi hakuri mu yi satan nan mutum. Makaryata. Kawai kana nufin sata zami? Barayin masallaci? Ka san a wutan ma. Ka san ta barawan masallaci ta. Ana maganar duniya kuma sai ka dinga kawo canya kake haka ne mu samu mu yi abin nan haba amma fa kuma bayan da zamu yi ne mutumi na hakan za a yi wallahi mu je mu dauka ai ana yin sujada za mu zuba namu ka gane mu ɗibi zafafa guda biyu Allah kuwa wanka ya cika yanzu ina dan Allah ki dinga yi wa yayi idi da yayi Musa magana yanzu a ce duk abin da suka ga dama a garin nan shi za su yi su je su ci bashin wannan su tsokani wancan su raki wannan ba wanda ya isa musu magana a garin nan yanzu fa wucewa na zo yi fa a majalisa na je ana maganar su fa ha ba abin nasu gaskiya yayi yawa gaskiya ki dinga yi musu faɗa tsakani da Allah ai in ne musu magana ai wa'annan yara addu'a ce kawai maganin su addu'a zan ci gaba da yi kuma in sa a yi ke ma ki yi Allah ya shirye su shirin addinin musulunci amma in ba haka ba ai abun ya yawa wallahi tallahi wa'annan yara Habiba na'am wai wace ne magana auren nan naki naji shiru kwana biyu baba yayi idi ne fa yace ko sai an yi auren sa tukunna kafin a yi na ai sashancin idi ba zai bari yayi aure yanzu ba sai ya daɗa nutsuwa sai ai auren amma ba yanzu ba kar ki ga idi yayanki ne da an samu miji aurenki kawai zaki ba zama za a yi ba kai mutum ka ga yadda kai kyau kuwa Allah wallahi ka haɗu yadda kai haɗu wannan kamata ya ce a je a nemo wata harka da za a buga amma fa kamar takalmin ka ne ya fi na kafa na tsaka to ya zai kada ai shaddan ma in ka kalla ai ta wata fita ka tsada ka za ce farin gezina sai dan gata na gode mutumina ka san yanzu me kamata inda muka yi kyan nan muka dau wankan nan kamata yi a samu wata harka da za a buga yanda kake da lissafi ka lissafo mana wata harka da za a buga yawa na tuno ina jin
gidan su yarinyan nan za mu je. Aisha mana wannan yarinyan nan kyakkyawan nan faran nan. Kan wala. Gaskiya mutum yana kana da lissafi. Kaga idan muka je muna tsara ta yanda babanta yake da kuɗin nan mu ma muka tashi a masu kuɗi sai mu lissafo ta dinga ɗebo mana cin kusa zubuta. Wallahi zama da mai kwakwalwa yana da daɗi. Ai shi yasa nake gaya maka. Kaga yarinyan nan yanzu idan muka je aka yana ta aka kankano ta kaga idan muka samu ta ɗebo mana kuɗin nan za mu sha na ba. Kai ka tuni na da manzo azwai zai zauna jira. Ai hakan yanda ka kawo ta hakan za a yi kuma ba tsayawa daga nan can din kawai za mu ci. ‘Yan mata, wato kin san me abin da yake ƙara burge ni? A tarihi muna yin zazzagaye gurare ƙasashe har da na Larabawa ko ba haka bane abokina? Sosai haka ne. Ban taɓa ganin mace wacce ta kai kyau. Makaryata. Kuma bana jin cewa dai a zuwa nan gaba zan ƙara ganin wacce ta kai kyau. Ko ba haka bane abokina? Haka ne. Kin san kasancewar mu da yake mutane ne masu nishadi wanda da wadata ta kai wadata, haka ne abokina? Sosai haka ne. Yi mata bayani abokina. Kin san mu manyan mutane ne, mu ba ƙananan mutane bane. Kin gane in kika duba irin suturar da yake jikin mu ya kamata da muka doso ma ki ji kanshin gezina yana tashi. Allah miki ba. Gashi ne sai tashi yake yi, ai kuna zuwa da yake. Ai ba ma nan gurin ba. Yanayin kayan da muka sa hula sosai. Luka da kallo wannan takalma. Kun ga wannan takalma? Ai wannan irin takalmin abban mu ne. Irin shi abba ne siyo jiya. A'a, anya kuwa. Bana jin ba shi bane wannan. Wannan da oda aka yi. Daga can Malaysia aka kawo shi ba a bata aka siyo shi ba. Na san ba babaki ke dan bata aka siyo masa. Mu da kin san matsalar da ake samu da a kayo odar takalmi kafin ya zo tun a hanya za a bada sanarwa su kuma in bata sai su kirkiri irinsa. Ai da ma ban ce na shi ba. Na ce irin wanda abba na ya siyo ne. Duk abin da ke gani odar ne. Kayan jikinsa oda wannan gashin ma oda oda gashin to haka muke mu odar ake komai da komai kin gane saboda haka ai ba wannan ba komai bane kuma in dai kina tare da mu kiyo kwantar da hankali ƙarin arziki to bayan girman hajiya bayan ka kai babba sannan kuma sai zama na kin canji suna kewayawa ina fata kin gane to kada ki ga abu a wajen mu ko da yaushe ki dinga tunani wato kina jina ko Aisha ni fa akan san ki ko akan irin san da nake miki ko ni fa ban ki koma me ayi na rantsi ban ki a same ni tsira mun tsinken tsire a mai da ni tsire ba to akan nawa da Alhaji, lafiya? Na ka fita da takalmi kuma ka dawo ba takalmi. Kaga na je masallaci. Wai ina sako kafata sai na nemi takalma suka ce neman ni inda ka ajiye ni. To ni kuma sai na ga da in ta zama a masallaci shine sai na tako kafata haka na yi ta kowa ta. Alhaji ga nawa ai bai wanda ka shiga ka karasa da shi Alhaji. Ka bar shi. Wannan din ma ina jin waɗansu dai yara ne marasa tarbiyya suka kwashe. Muna da yi musu addu'a Allah ya shirye su. Amin Alhaji. Ba komai na gode. Amin Alhaji. Wallahi kuma ni banki a kanki a yi min tsirara a gasa. Ya ne baby lafiya? Ina lafiya mahaifina na ga ya taho ba takalma a kafansa kuma alhalin ba haka ya fita. To ai. Abba, lafiya na ga ka shigo ba takalmi a kafanka? To ke takalmi da na je masallaci. Kawai na sa kafa zan fito daga masallaci na nemi takalmi na rasa an kwashe? An kwashe takalman naka? Yanzu nan kuwa. Kai, amma takalman masu kyau kuma masu tsada irin na su Musa. Ke ni na manta ban tambaye ki ba. Ko waɗannan ne su Musa? Ina wuni? Ina kwana? Lafiya lau.
To ina takalmin da kike faɗa? Abba yana kafan Musa. Mu ba mu zo da takalma ba. Ban gane ba takalmi ba. Yanzu na fuka zo guri na takalma fa nake cewa irin na abban mu ne da ya siya jiya. Yaya ga kafar su ba takalmi zaki ce suna kafar su? Abba da takalmi a kafar. Kai ba takalmi muka zo. Ba takalmi muka zo ai. Na ga takalmi abu da ido na gansa. Aina. To suna ina? Gashi dai kafafun su. A gizo ne, gizo yana mata gizo. Mafarki ne. To ku yanzu ke ina kuma yaran suka bata yanzu? Abba ga su can sun gudu. Wannan shine takalmin da ake cewa irin nawa? Ai ko lallai kam shine. To kin ga fa abin da muke gaya miki. Kowa kuka gani a hanya sai ku ce za ku jajibo saurayinku ne ku kawo gida. Gashi yanzu dan abar abun kunya an je har masallaci an sato takalmin mahaifinki. Kuma an sa takalmin an zo zance wajenki. Ya kamata ku rinka tantancewa da yaran da za ku gani kuna kawo su. Tun da na ga wannan gashin kansa na gan shi kamar aljani na abin nan. Zo ki wuce mu tafi. Amma fa da matsala. Harkan nan mun fara da sa'a kuwa. Ba sa'a. Amma fa zuciyarmu ba kariya za ta yi. Amma fa gaskiya Allah ya kiyaye. Wai takalmin farko da muka fara sata. Wai na baban kuma sai mu rasa inda zamu je zance sai gurin baban yarinya. Gidan sai yarinya. Kai anya ko zamu ci abinci da harkan wannan abun kunya har ina. Amma kuma fa ko ba da baban yarinya ba dan haka ta faru ba. Da daga nan zuwa gobe wannan motar da muka dinga ɗime miyan nan mutumi na ganin ka za a fara yi ka fara sawo mata wannan farin motar mai doron zabi ne ko doron menene da yanzu motar nan tana gungu rashin sa'a aka yi wallahi kai God wannan mutum ubanku ko a Mongolia ubanku girma sai na nuna muku karshen haba sammani me haka kaya na za ku cire mu. Aina? A nan bainan nasu. A nan? Nan gurin za ku cire mu kana. Ka san ina zuwa dan zo mu je bari mu je gida. Bari mu je gida mu cire ma kayan. Bari mu ciro ma kayan. Wallahi ba inda za ku. Anan za mu cire ma kayan. A nan bainan nasu. Akan titi? Akan titi? Yo titi ku ya shafa. Mata na wucewa maza na wucewa ba. Wallahi lazi yanzu gidir za ku yi haka za ku koba kayan nan. Dan Allah sammani. Idan a Mongolia ka haife ka. Wallahi ba cire mai babban rigar mu je ma ba. Ban gane. Wannan dai ba ta ka bace ko? Ban gane a cire min babban rigar. Ya gashi. Wallahi ku cire kayan shi gashi. Bari mu je gida mu cire masa sauran. Gane ba za ta ba. Nan za a cire mun. Mu ba maza bane? Me a ciki ma ba za a cire ma. Mu an ga ma muna tsoron wani abu ne. Me ba maza bane mu? Me ma? Shikenan ba ku. Wanka ne ma haka kai ne banza. Buri boko. Kana ji kaga ƴan matan tan ko kai? Amma samali ka san me kamata ka mana haka a gaban mani. Kana ganin ƴan matan cin na fa gansu. Kamata ka mana haka. Na gansu. Ni da in bari a gaban matan nan ban ci mutuncin ku ba. Kwanda 6,000 ta tafi a rijiya kuma ni ma tura ni rijiya. Akan wandan? Wallahi kun kobe. Akan wannan wandan? Kobe mu. Sammani akan titi? Ba yayi jiya ga ko? Kai a cire mu wando. Wando? Wallahi kun cire. Kai ba fa komai a ciki fa. Makaryata. sai nake jin kamar duk duniya ni kadai ne wanda ya sha mata